kowa magashi da fatan ya ga su yadda yake bukata. Ya kyau. This is the life. Rayuwar kenan. Yeah. Barka ta sallah. Cutie, cutie pie, the love of my life, the apple of my eye till the day that I die. Kada ka dauka zaka iya bribing ina da wannan form din naka. Try another trick. Haba cutie, cutie pie. Me kuma ne miki da wannan rana ta farin ciki zaki bounce ana haka? You have just broken my heart. Ayo ranar farin ciki babu text message balle call na barka da sallah. Sai ya san amsa cewa I'm part of farin cikin ka. Kawai ka shiga hidimomin ka as if bana ma existing. Irin ma komai is in order din nan ko? Haba cutie, cutie pie. Of course I need you in my everything ma kuwa. My life needs you kamar yadda guga ke bukatar sabuwar shadda. Ina ban gane maganar ba. Guga ke bukatar sabuwar shadda kuma? Lovey dovey, wai malohuwa kamar da ni ne komai. Ta ina guga take bukatar sabuwar shadda? Kin gane I said it the other way around ne. Juya magana ne saboda tsabar shauki ya sheke ni. Amma ina nufin I need you in my life kamar yadda sabuwar shadda ke bukatar guga. Eh. Oho, na gane. Amma to me yasa baka min message ko call na barka da sallah ba if I'm important to you? To, kin gani da farko dai na tashi late. A gurguje na shirya muka je Idi. Muna dawowa kuma aka fara hidimar lahiya. Kin ga shi yasa aka samu wannan chakwakiya. Amma ko a mota kai, sama sallace. How many seconds ne zasu ishe ka kai min text amma baka yi ba? To ani ne driving. Kin ga kuma akan text and drive ko? Yanzu dai, I hope kana rike da alƙawarin da ka dauka na ranar sallah. Haba, ina, ai ban manta ba, sam. Ka ce na min sallah na farko da zaka sa a bakin ka da hannu na zan baka a baki. Saboda zan zo mu haɗu na baka. I hope baka karya min alƙawari ba. Haba wa. Ina, babu nan da tambaye zai yi ba. Alƙawari yana nan intact. Daram, no shaking. But your mouth is sounding full. Are you sure ba nama kake ci ba? Eh? No, haba ina. Goro nake ci. Goro kuma? Sorry, ina nufin yalo. Kin san duk kayan kauyen nan ba la iya bambance su. Matsalar kenan. Hmm. Ban gane hin ba kyuri kyuri fai. What's the matter? Kai ma ka sani I'm in doubt. Saboda kai magana biyu. To lallai akwai ta uku. Kuma maybe ita ce ta gaskiya. Haba kyuri kyuri fai. Please don't make me swear a ranar sallah. Ai in dai baka rantse ba, I will not believe, kuma ba zan zo ba, saboda haka make your choice. To idan dai har ƙarya nake na ci nama sannan na ce miki ban ci ba? To na taka iska. Iska aljani ko me? Ke kyuri fai, cover my asiri, ba haka ba. Zan taka sarari tamkar tudu nake nufi. To na yadda lobi dobi na, zaka gannin kuwa, I will come, sake min wannan waƙar to. Kyuri kyuri fai, the love of my life, the apple of my eye till the day that I die. Kima. Lovey Dovina, my own wishing star. No town is too far. I will go to wow, Dovina. Had anyone done a mix? Good to me, yeah, barka da sallah ta gare ka kenan. Ka ce ina wa buzai barka da sallah su ma. Wow, yeah, that's it. Yeah, bye. Kai. Lallai taka iska? Ya kama ni. Na yi aiko? Ko ban yi ba? Buzait! Wannan? Naku ne! Cutie cutie pie, the love of my life, the apple of my eye till the day that I die. Kima. Lovey Dovina, my own wishing star. No town is too far. I will go to baby now.